ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na duniyar taurari wanda channel ɗin nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nayin kamu. To kada ka manta, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan album ɗin nan wanda Nura Inuwa zai saka na sabuwar shekara na wato 2021 wanda Nura Inuwa zai saka a wannan shekarar sabuwa. To album ɗin masoya Nura Inuwa sun fito, domin haka yanzu ma Nura Inuwa zaka ji yana ta kukkunna waƙoƙin a pejinsa na Instagram. Mun gode masoya Nura Inuwa. Yanzu da farko bara mu shiga bidiyon domin mu nunnuna muku yadda yake kunna waƙoƙin domin mutane su ji. Don haka ma yanzu haka ma yayi waƙan nan mai suna Ni da Ku ta cikin album ɗin nasa. To yanzu bara mu kunna muku waƙar Nura Inuwa domin ku ji ta. Kana dai ka manta, in yau ne farkon zuwa ga wannan channel ɗin ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma ma'abota Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode. To yanzu bara mu shiga waƙar Nura Inuwa domin ku ji yadda ta kasance. Mun gode. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yanzu bara mu shiga bidiyon Nura Inuwa domin ku ji yadda ta kasance. Masoya Nura Inuwa, kun ga da yadda bidiyon ya kasance na Ni da Ku. To kada ka manta, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel din dai, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma abota Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma abota Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ka manta kuma ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To masoya Nura Inuwa, ku danna mana subscribe domin album ɗin Nura Inuwa yana fitowa mu sanar da ku a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode masoya Nura Inuwa kuma abota Nura Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba.